Kimanin wata 6 ya rage zuwa babban zaben Najeriya na shekarar 2023. Shugaban kasar Muhammadu Buhari ya ce ya kagara a yi wannan zaɓe domin ya hannanta mulki ya koma daura a gonarsa ya kula da dabbobinsa. Amma wasu daga cikin abokan siyasarsa, gwamnoni waɗanda wa'azinsu zai ƙare a shekarar 2023 sun fara shirin barin gidan gwamnati. To amma ina za su? Wasu daga ciki na shirin komawa Abuja, suna shirin komawa Majalisar Dattawan Najeriya daga wata kujerar mulki zuwa wata. Wasu daga cikin gwamnonin su ne Okezi Epezu na Abia, da Efanyi Ogonyi na Enugu, da Dave Umahi na Ebonyi, da Samuel Otom na Benue, da Darius Ishaku na Taraba, da Simon Lalong na Filato, sai kuma Abubakar Sani Bello na jihar Neja, da kuma Aminu Tambuwal na Sokoto, da kuma Atiku Bagudu na jihar Kebbi. Gwamnan Enugu Ifeanyi Ogonyi na shirin amsha kujerar sanatan Enugu ta Arewa. Waɗannan gwamnoni ba su suka fara wannan abu ba, sun koya ne daga magabatansu. Wasu daga cikin sanatocin yanzu tsofaffin gwamnoni ne: Oji Kalu na Abia, Gabriel Suzwan na Benue, Adamu Alero na Kebbi, Ibrahim Shekarau na Kano. Sauran kuma su ne Seriyaki Dixon na Bayelsa, Kashim Shatima na Borno, Danjuma Goje na Gombe, Tanko Almakura na Nasarawa, Chimaroke Inamani na Enugu, da kuma Kabiru Gaya na Kano. Tambayar anan ita ce, me ke kwadaitar da gwamnoni idan sun ƙara wa'adinsu su tafi majalisar dattawa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section ɗinmu.